mafiya yawa idan abubuwa suka faru irin waɗannan ba komai ne idan aka yi na ƙoƙari sai an fito an bayyana ba. Na yi magana da mutane da dama waɗanda ya dace su ba da guduma wajen kawo ƙarshen fitina ɗin da kuma bin kadin waɗanda aka zalunce su. Na yi ta neman shi gwamna na Oyo na yi magana da shi a matsayina na ɗan Najeriya musulmi kuma ɗan arewa. Ban same shi ba, amma na yi magana da mataimakin gwamna na jihar Oyo musulmi ne. Mun yi magana akalla ko a yau na yi magana da shi ya kai sau uku akan abubuwan da suke faruwa. Dukkan takaici da muke ciki da fushi da 'yan arewa ke ciki da damuwa da musulmai ke ciki babu abin da ban bayyana masa ba, saboda amana ce. Ya damu, ya shiga cikin halin kakanika, ya kuma ƙara min wasu information da ban san da su ba da kuma irin matakai da ake ɗauka. Na yi magana da gwamna na Legas a kai misali, saboda na san shi ma iya da damuwa da tsaya kan irin waɗannan harkoki. Magana ta ƙarshe da na yi da shi bai wuce awa ɗaya ba, shi Sanwo Olu. Na gaya wa irin takaicin da ake ciki a arewa da kuma bala'in abin da zai iya jefa ƙasar in ba ɗauki mataki a kai ba, saboda a doka ta ƙasa asali gwamna shine chief security officer na jiharsa. Na yi magana da na kuma yi exchanging message da gwamna misali na Ekiti a kai. Na ja hankalinsa akan abin da ke faruwa min babil misal, abin da ya shafi gwamnati. Ga abokin aiki na minista na 'yan sanda, ina ga tun yana sakwata nake neman sa, har da yamman nan muna magana da shi akai, ya kuma bayyana mun irin matakan da suka dauka. Ya ce ko shi yana ta magana da hatta kwamishinan 'yan sanda ta jiha din, yana bibiyan al'amuran kuma iya ganin wani mataki ya dace a dauka, yana yin abin da ya dace. Banda wannan ya ce ana kokarin a ga an kai musu tallafi ma na gaggawa, musamman waɗanda suke wani hali na kakanika yi a lokacin. Gwamna na Legas da na gaya masa cewa har a yanzu abin bai kare ba, na samu wasu video clips daga wajen wasu matasa irin Dr. Abubakar Hidima, ya ce a tura masa ya gani. Shi minista da na gaya masa ya ce in akwai wuraren duka location din da ake da damuwa da wuri a tattaro a bashi. So muna kan tattara wuraren da duk suke bukatan ɗauki ne don a bashi. Abin da ya shafi arewa, na yi magana da shi shugaban gwamnoni na arewa shine gwamna Lalong na jihar Plateau. Ko da awa uku da ya wuce ina magana da shi akan waya akan me ya dace a yi. Ya ce za su kira mitin na gaggawa, za su yi mitin gobe litinin da kuma laraba a kai, saboda haƙƙi ne a gaya musu. Idan ana ba mutane haƙuri, to haƙuri yana da iyaka, musamman idan waɗanda ya dace su tsaya su yi abin ba su yi abin da ya dace ba. So na gaya masa, shi ma ya ce shi ma yana cikin damuwa. Don waɗanda kuma muke shawari da su idan irin wannan ya faru, kamar gwamnan Borno Professor Zulum, tun da abun yake faruwa jiya muke ta shawari da su me za a iya yi. To duk waɗannan abubuwan da muka yi ba komai ne za a fito fili a faɗa ba, amma ko wannan fitinar kowace iri in ta faru haka ake yi. Amma muhimmin abu shine Allahn da ake yi don shi ya sani. Idan ana yi ba ana yi ne wai don masu sauraro su gamsu da mu ba, a'a, mu da masu sauraron kowa yadda Allah yake nema. So idan za ka yi abu sai ka duba yaya Allah yake so ka yi, sai ka yi shi. Ba a tsammanin duk abin da na yi da waɗannan mutane manya kuma in zo in zauna in ce wane ya ce kaza na ce kaza, wane ya ce kaza na ce kaza, ba daidai ba ne.